To fa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na ci gaba da fuskantar ƙalubale daga cikin gida, wato sanatoci daga ɓangaren Republican da kuma Democrat sun kaɗa ƙuri'a na dakatar da shugaban ƙasar Amurka daga dukkan wani yunƙuri na ci gaba da wannan yaƙi ko kuma yin wata barazana da za ta iya ƙin zama dalili na kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ma'ana dai ana buƙatar a yanzu idan ma dai yarjejeniya ba ta tabbata ba tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, ba a buƙatar shugaban ƙasar Amurka kai tsaye ya yanke hukunci da kansa ya je ya ci gaba da farmaka ƙasar Iran, wato yaƙi ya ci gaba ko ya dawo ɗanye sakamakon irin abubuwa da dama da wannan yaƙi ya jefa al'ummar duniya da ma al'ummar ƙasar Amurka, wato abubuwa da dama dai sun faru a wannan yaƙi. Sai dai kamar yadda kuka sani, ba za ku taɓa ganin gaskiya a kafafen sada zumunta ba, a kafafen watsa labarai, domin babu yadda ka iya ko kake da ‘yanci ko ikon bayyana abin da ka ga dama ko bakinka ya ga daman faɗi. Su kuwa dama gidajen jaridunsu suna da ƙa'ida da dokoki na ba za su taɓa bayyana abubuwan da yake rashin nasara ba ne na waɗannan ƙasashe. Haka zalika mu kanmu da kuka gani mukan yi taka tsantsan sosai wurin sanin irin abubuwan da bakunanmu za su faɗa, domin a bar kafafenmu su ringa functioning kuma suna yawo a faɗin duniya. Ku daina raina irin a ce ƙananan kafofi gare mu ba su da girma, ba kafofi ba ne na watsa labarai na duniya baki ɗaya, amma ina tabbatar muku da hatta mu kanmu fa idanuwansu suna kanmu, suna bibiyan duka lamuran da muke watsawa. Haka zalika akwai abubuwa da dama da idan ka ci gaba da zurfafa bayanai a kansu, kai kanka za ka iya samun matsala. Sai dai wani lokaci mukan yi haƙuri ne kawai mu faɗa muku abin da muka san doka ba za ta iya aiki a kanmu ba, domin ku san halin da ake ciki. Amma zance na gaskiya, da za a fito muku da gaskiyar zahiriyya a kan irin azaba da uƙubar da ƙasar Amurka ta fuskanta a wannan yaƙi, lamarin zai ba ku mamaki. An ɓoye abubuwa da daman gaske, wanda kun san cewa fa hatta su kansu gidajen jaridu na ƙasar Amurka, na ƙasar Iran ko misali a ce ƙasar Rasha, ba su da wani cikakken ‘yanci na watsa labarai yadda suka ga dama. Duk wani shafi misali a ce na ƙasashensu ne ko kuma na influencers na ƙasashensu ne, ko mabiya miliyan nawa gare ka, idan ka cika wuce gona da iri gurin bayyana abubuwa da suke ɓoye, to wannan shafi sai dai ku neme shi ku rasa. Ban sani ba ko masu bibiyan labarai sun fahimci haka. Kai hatta wasu harfofi idan ka cika amfani da su, kai kanka naka shafin sai dai a ga ya zama tarihi. Shi yasa wani lokaci muke haƙuri mu bayyana muku kawai abin da muke gani shi ne bakinmu zai iya faɗi. Amma zance na gaskiya, ƙasar Amurka ta sha matuƙar wahala, ta tafka mummunar asara a wannan yaƙi, amma wani motsi na ƙasar Amurka shi ne ke ƙara tabbatar ma da al'umma haka. Saboda idan kun lura a wannan gaɓar, an zo ta gaɓa da al'ummar duniya take ganin yaƙi ya zo ƙarshe, yanzu ma fa batun sulhu ake yi, sulhun ma kuma an yi tattaunawar da ake ganin tabbas yaƙi ya ƙare. To amma dai a cikin tattaunawar an ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana ta maganganu, yana ta barazana iri-iri, yana cewa idan wannan yarjejeniya ta ƙare a kwanaki 60 ba tare da ƙasar Iran ta amince da duka buƙatunsu ba, to fa zai resuming ɗin attack, zai dawo yaƙi ya ci gaba da bambame ƙasar Iran, wanda hakan ya ɗaga hankalin al'ummar duniya, ya ɗaga hankalin su kansu mahukuntan ƙasar Amurka, domin sun san irin uƙuba da azabar da suka sha. Saboda haka wani mutum shi kaɗai ya tsaya ra'ayin riƙau wai dolen dole sai buƙatunsa sun biya 100%, kuma idan ba su biya ba yaƙi zai iya dawowa, kuma dawowar yaƙi zai iya ci gaba da jefa al'ummar ƙasar cikin wani mawuyacin hali ne, to ba za su lamunci haka ba. Wanda wannan shi ne dalilin da ya sa babu zato babu tsammani, kwatsam kawai sai ga shi an kaɗa ƙuri'a, wanda sanatoci kusan guda 102 aka samu guda 52 suka kaɗa ƙuri'un cewa dolen dole shugaban ƙasar Amurka ya dakatar da wannan yaƙi. Haka zalika idan ma ci gaba da yaƙin zai yi, sai ya nemi sahalewar waɗannan majalisu na ƙasar Amurka, sannan sun ba shi izini sai ya ci gaba da yaƙi. Idan ba su ba shi izini ba, dole yaƙi zai ƙare. 48 kuma suka goyi bayan a bar komai wuƙa da nama a hannun shugaban ƙasar Amurka, ya ci gaba da handling ɗin matsalar ƙasar Iran. To wannan yake nuna muku cewa su mahukuntan ƙasar Amurka su sun san me suka hango, yasa suka yi sauri suka ɗauki wannan mataki, duba da irin maganganun da shugaban ƙasar Amurka yake yi da kuma barazanar da yake ci gaba da yi ma ƙasar Iran, duk da ana tsaka da wannan tattaunawa
abubuwa da dama dai sun faru, duka mai bibiyan wannan shafi ya riga ya san babu wani gaɓa da muka tsallake ba mu kawo muku cikakken labari ko asalin abin da ya faru a kanta ba. An ji wani ɗaya daga cikin wani pilot na cikin ƙasar Amurka, matuƙin jirgin F-15E, yana ba da wani labari a lokacin da aka ɓaro jirginsa, wanda yake bayyana cewa a karon farko ya ga wani technology na ƙasar Iran wanda bai taɓa ganin irin shi ba, wanda da wannan technology aka yi amfani aka ɓaro jirgin shi. Ma'ana wato ƙasar Iran ta fara processing ɗin technology ɗin controlling ɗin swarm of drone a lokaci guda. Misali a ce akwai wanda ya kwatanta wannan technology da misali a ce jellyfish. Kamar a ce yadda kuka san jellyfish yana mu'amala, za ku ga shi ne asalin babban kifi, kuma yana zubo wasu ƙananan kifaye da suke tafiya tamkar a ce yadda ƙudan zuma suke tafiya a dunƙule, ga su suna da yawa amma kuma tare suke sarrafa kansu su nufi guri ɗaya, su sauka a guri ɗaya, su tashi a guri ɗaya, abu dai makamancin haka. Wanda shi wannan pilot ɗin ya ce a ƙasar Iran lokacin da aka ɓaro wannan jirgin nashi na 15E da kwatankwacin technology irin wannan, ya ga ƙasar Iran ta yi amfani, ma'ana tana amfani da technology na controlling ɗin swarm of drone, ma'ana yayyafin drones a ce a dunƙule suna tafiya ana control ɗinsu da motsi iri ɗaya, wanda idan aka ce irin wannan technology ya yi existing ba ƙaramar barazana ba ce mai girman gaske. Amma sai dai fa shi wannan pilot ɗin ya tabbatar da faruwar haka, wanda ya ce ganau ne shi ba jiyau ba, wanda ita kuma ƙasar Amurka ta sani cewa wannan technology ɗin ana dai ƙoƙarin samu a fara amfani da shi, amma dai har yanzu bai kai kammaluwa ba. To ta yaya za a ce ƙasar Iran har ta kai ga mallakar irin wannan technology ɗin kuma ta fara amfani da shi a fagen yaƙi, wanda ana nan ana faɗaɗa bincike a tabbatar da faruwar hakan ko akasin haka, har ma sun fara zargin ko dai shi wannan pilot ɗin wani abu ya gani na daban. Wato da dama fa abubuwa sun faru a wannan yaƙi. Ƙasar Iran ta yi abubuwa na ban al'ajabi da ban mamaki, wanda kusan na gaya muku sai bayan an kammala wannan yaƙi za a rinƙa fito da su ana sharhi, ana bayanai ɗaya bayan ɗaya a kansu daga ɓangaren ƙasar Amurkan har daga ɓangaren ƙasar Iran ɗin. Domin ba wannan ba ne karo na farko ƙasar Iran ta taɓa yin wani abu da ya kasance abin mamaki. Kamar yadda kuka sani a yanzu makaman yaƙi ko kuma in ce drones da ake amfani da su, mafi akasari abin mamaki ba na ƙaramar ƙasa irin a fagen manyan ƙasashe a duniya na Iran, shi ne nan ya zamana ƙasashe da dama suna ɗauka suna ƙara modernizing ɗin shi, suna mai da shi wani abu dangerous. Misali Shahid drone, duk yaƙe-yaƙen da kuka gani ana yi a Rasha ana amfani da drones kala-kala ana waye-waye. Wannan drones ɗin ƙasar Iran ce ta fara ƙirƙirar shi, Rasha ta siya, ita ma ta ci gaba da modernizing ɗinsu, tana mai da su wasu dangerous weapons. Kai hatta ƙasar Amurka fa sai da ta kai ga matakin ta fara kwaikwayon drone ɗin ƙasar Iran. To kun ga dan an ce ƙasar Iran ta fito da wani sabon nau'in drone ko kuma yadda ake amfani da drones, ai ba wani abun al'ajabi ba ne da ban mamaki, wanda wannan shi ne abin da ya faru. Haka zalika a ɓangaren ƙasar Lebanon da ƙasar Yahudu, a ɓangaren ƙasar Lebanon dakarun Hezbollah, wanda aka ji Chief Na'im Qassem ya fito ya ƙara faɗin matsayar Hezbollah a ƙasar Lebanon, cewa maganar sulhu ko yarjejeniya na dakatar da yaƙi yana buƙatar ƙasar Yahudu ta tattara dukkan wani abu da yake nau'i ne na soja nata, ta fitar da shi daga cikin ƙasar nan. Kada ta kuskura ta ce wai za ta tsaya ko da a cikin abin da yake inci ɗaya ne na takun ƙasa na ƙasar Lebanon. Kamar yadda ake ji Prime Minister ƙasar Yahudu yana ikirarin cewa ko da yaƙi ya dakata an samu an cimma yarjejeniya, yadda suka bar sojojinsu a cikin Gaza, suka bar sojojinsu a Syria, to a cikin Lebanon ma ba za su fitar da sojojinsu ba. Ma'ana ko da yaƙi ya ƙare completely, to wannan gurare da suke ikirarin wai sun kama, to ba za su fitar da sojojinsu ba, za su bar sojojinsu a wannan guri har illa masha Allahu, wanda ko ya sani irin wannan salo shi ne ke ci gaba da janyo a ci gaba da yaƙi mara ƙarshe a Gabas ta Tsakiya. Hezbollah sun ce a cikin yarjejeniyar da ake shirin ƙullawa, gargaɗi ne ga ƙasar Yahudu, babu maganar a ce wai dole wai za su ci gaba da tsayawa a cikin ƙasar Lebanon, haka ba zai yiwu ba, wanda dolen dole sai sun tattara ina su sun bar cikin ƙasar Lebanon kacokan, shi ne yaƙi zai tsaya. Amma muddin aka yi wata yarjejeniya da wai akwai ragowar sojojin ƙasar Yahudu a cikin ƙasar Lebanon, to yaƙi bai ƙare ba.
Ban sani ba ko mutane sun gane manufar dakarun Hezbollah ko kuma abin da suke kira a kai, wanda tabbas in dai wata yarjejeniya ba za ta kasance a haka ba, ina tabbatar muku da yaƙi bai ƙare ba har abadan abada, an ci gaba da gwabzawa kenan, wanda dama su ƙasar Yahudu irin abin da suke buƙata kenan, a ce su samu wata gaɓa da za su maƙale a jikin ƙasarku su ci gaba da haifar da tashin-tashina. Sun riga sun yi muku zagon ƙasa, sun hana ƙasashenku mallakan makamai, sun hana a saida muku da air defense system. Idan kuka fara yaƙi gaba da gaba, dakarun Hezbollah suna da matuƙar jarumta da jajircewa, yaƙi da gaba nasara suke yi, matuƙar nasara. Su kuma sai su rinƙa fakewa da wai akwai sansanin dakarun Hezbollah a gari kaza, a location kaza, su rinƙa air strike suna bambame muku ƙasa, ana rushe gine-gine, ranku na ɓaci, kuna ji gabaki ɗaya kawai kamar a yi ta ƙare, kuma babu wani mataki da za ku iya ɗauka, domin already ba ku da air defense system, kuma ba ku da manyan makaman da kuma za ku iya raunata ƙasarsu ku rusa duk abin da kuka ga dama. Kun ga haka sai dai su rinƙa cutar da ku, wanda sai a rinƙa kallon haka a matsayin nasara ce. Kullum na zo wannan gaɓar sai na ji raina na ɓaci, ina jin ba daɗi, saboda the same irin wannan tactics ɗin duk wata ƙasa ta musulmi a faɗin duniya ake cutar da ita, ba za ta iya yin komai ba. Kai idan ka cire Turkey, idan ka cire Egypt, to babu wata ƙasa yanzu a faɗin duniya irin sai kuma Pakistan, ƙasa ta uku kenan, da take da wani nau'in makami da ƙasar Yahudu ba za ta iya tunkarar ta kai tsaye ta murƙushe ta ba. Waɗannan ƙasashe guda uku a cikin ƙasashen musulmin duniya, ina tabbatar muku su kaɗai ne suka zama ma ƙasar Yahudu gagara badau. A cire ƙasar Iran, ita dama ƙasar Iran kowa ya riga ya san matsayinta akan ƙasar Yahudu. Amma ina faɗa muku ne a yanzu ƙasashen da ƙasar Yahudu ba za ta iya musu cin kashi ba, to waɗannan jerin ƙasashe guda uku ne rak, saboda su ma an kuma bi su an kuma sa musu wani takunkumi ko an musu wata hikimar da yaƙi da ƙasar Yahudu ma ba zai yiwu ba. Saboda ita kuma ƙasar Turkey an sa ta a cikin ƙungiyar NATO, wanda duk wani motsi ko wani rikici da zai faru da aka san za su yi tsakaninta da Yahudu a murƙushe ƙasar Yahudu ba za a bari ya faru ba. Ƙasar Egypt an je an ƙulla wata alaƙa wacce wannan alaƙar har military alliance akwai a tsakanin ƙasar Turkey da ƙasar Yahudu. Su ma dai yaƙi ba zai yiwu ba, duk da dai babu wata yarda sosai 100%, to amma dai duk da haka dai an yi dabaru an katange ƙasar Egypt ta yadda ita ma yaƙi ba zai faru ba. Ƙasar Pakistan kuma dama an san ba a magana, su ma babu wani dalili da za a yarda yaƙi ya kasance tsakaninsu, saboda an san ƙasa ce ita ma babbar ƙasa da take da dukkan nau'in makamai na zamanin da ta ma fi ƙarfin a ce wai su gaba da gaba da ƙasar Yahudu. To saboda haka sauran ƙasashenmu na musulmi da suka rage na gabas tsakiya, irin wanda muka fi gadara da su, irin su ƙasar Saudi Arabia, irin dai sauran ƙasashen Larabawa da ake musulunci, to su ma duka fa suna under wannan restriction ɗin na ba za su mallaki makamai ba, ba za su mallaki adadin wani sojoji ba, ba za su yi wasu abubuwa da za su ƙara ma sojojinsu ƙarfi da izza da za su zama gagara badau a faɗin duniya ba. Kun ga wannan shine abin da ba wani musulmi mai karsashi ko kishi na addininsa da zai ji haka bai ji ba daɗi a ransa ba, wanda su kuma a ce ‘yar ƙaramar ƙasar da ba ta da mutane da yawa, an ce wai tana da nau'in makaman nukiliya kuma tana da ƙarfin sojojin da duk wata ƙasa da ta ga dama za ta iya bambamewa a gabas tsakiya. To mu musulmi me yasa ba za mu mara ma ƙasanmu ɗaya tilo baya ita ma ta zama gagara badau a fannin soja ba, wato ƙasar Saudi Arabia, ta yadda idan aka yi yunƙurin zaluntar wata ƙasa za ta iya intafiya ta sa a dakatar da hakan. Kun ga ko hakan wata riba ce ta musamman da al'ummarmu za su samu, mu rinƙa ɗan samun sauƙi, babu yadda za a dinga cutar da mu, sai dai mu koma gefe a yi ta alƙunutu ana salloli ana Allah ya tsine ma ƙasa kaza, Allah ya tsine, wanda haka babu abin da muka iya yi a faɗin duniya. Amma ya kamata a ce mu ma muna da wani force ko kuma muna da wata ƙasa ƙwaya ɗaya da duk wani abu da ya kasance zalunci ne za ta dara ta ce ba zai yiwu ba, dole a dakata, kuma dole a yi adalci, kuma adalcin ne ya tabbata. Haka ya kamata a ce mu ma muna alfahari da irin haka, amma kun ga ba mu da irin wannan a faɗin duniya. Duk ƙasashen da na jerato muku irin su Turkey, irin su Egypt ɗin, irin su Pakistan, ku faɗa min wace ƙasa ce yanzu a cikinsu wani bala'i zai afka ma wata ƙasa ta musulmi ƙwaya ɗaya su ce sun je sun tsaya za su kare ta daga wannan bala'in. Babu ƙasa a cikinsu. Amma su kun ga su yawancin ƙasashen kafirai na duniya suna da ƙasar Amurka, suna da ƙasa, kai duk sauran ƙasashen da kuka sani manya na duniya a shirye suke su kawo musu ɗauki idan suka samu matsala. Amma mu kuma ba mu da wannan taimakon, wanda wannan rashin haɗin kan na al'ummar musulmi ba ƙaramin cutar da mu yake ba. Wallahi ba za mu taɓa yin izza ba, ba za mu taɓa ƙarfi ba sai ran da muka haɗa kai, sai ran da muka jajirce muka neman ma kanmu ‘yanci. Inda a ce muna da ƙarfi, babu wata ƙasa yanzu a faɗin duniya ta musulmi da za ta tsinci kanta a wani mawuyacin hali ba tare da an kawo mata ɗauki ba. Irin ƙasashen nan a Afirka da ake ta kashe-kashe,
a misali irin su Sudan, ka kalli irin su Siriya misali a can ɓangaren ƙasashen Larabawa da dai duk sauran ƙasashen da za a zo a ce an ma zarge suna da wasu makamai ko suna da wata ƙungiya a zo a fake da haka a rusa su. Da duk in muna da wata super power ta musulunci da zarar mun ga ana so a shirya mana irin wannan maƙarƙashiyar za mu nemi taimakonta, za kuma ta kawo mana ɗauki ta dakatar da rushe ƙasar ko kuma haddasa wani chaos wanda zai zubar da jinanen al'ummar musulmi a faɗin duniya. Jama'a duk inda muka je muka dawo haɗin kai ne kawai mafita shine tsira, idan ba haɗa kai ba za a taɓa tsira ba har abada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Kada wannan bidiyo ya tsawo, akwai labaran da na yanke muku insha Allah a bidiyo na gaba na sanya muku su a cikin shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.